Malam Bello, bari na maka tashi ba. Ni. Ina zuwa ustaz. Ina zuwa. Karanta daga nan. Karanta. How are you? Dan Allah ka daga murya. Salam, big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So, alaikum assalam. Yana dukan ta. Sai na da ke ta. Ustaziya. Ai ni ya Ba zan isa hana ce. ki hukunci ba, tsaya mana. Ni kama da magana da ke kiki. Ni Karanta zan yi mu. magana da ke kiki ustaziya. To shikenan ni ba na bukatar ka karanta. Ina Tsaya zuwa. karanta. Ita da kanta za ta karanta. Ba na so kina Ustaz, ne. Ba ni. zan ba ta ne ta karanta da kanta. Ba ni ne in karanta. Karanta chat ɗina da ke. Ni ki bani Daga karanta. hannuna. Daga hannuna. Ba ni in karanta. Daga hannuna. Ya hakuri, ba ni. Ya ustaz ka kyale ni. Ustaz ya hakuri. Ustaz ka kyale ni karanta daga nan. Nan za ki karanta. Karanta. Ba ni. Ustaz sai ka karanta. Tsaya mana.